wannan al'umma tamu ta musulmi mutane suna da ɗabi'u kala-kala. A irin ɗabi'a da halaye irin namu za ka ga da yawa daga cikin samari matasa ba sa yin layya, hujjarsu shine ba su yi aure ba. Da wahala ka ga yarinya budurwa cikin 'yan mata ta yi layya, hujjarta shine ba ta yi aure ba. To shin shari'a ta ce ita layya sai mai aure, banda saurayi matashi, banda yarinya budurwa? A'a, babu inda shari'a ta ce sai mai aure ne zai yi layya. A'a, kamar nafila ne, kamar sallah ne, kamar azumi ne, kamar karatun alkur'ani ne, dukkan ibada shari'a ta ɗora a kanmu mu aikata da mai aure da mara aure. So abinda samari suke yi a wannan ƙasashe namu galiban suna sakaci, ba sa yin layya. Kaga mutum saurayi ne matashi bai aure ba, yana da kuɗi amma wallahi ba zai layya ba, da wahala kaga yayi. Wasu kuma suna da hujja, to in na yankawa zan kaiwa, cewa aka yi in ka yanka dole sai ka cika, raba mu bukata mana. Ko kuma wannan niyya za a yi na yanka, in na yanka ya zan yi da shi? Baki da mama, baki da anti, baki da inna, ki yanka ki ba da bayin Allah sadaka fi sabilillah. So kalubale ne a gare ku samari matasa, ku je ku yi layya. Da yawan ku ba ku layya, da kai nake da Allah ya maka wadata baka yi. Galiban ku 'yan mata kuna da wadata, wasu ku suna da hali, kuɗin da za ta tatsa a wajen saurayinta ya isa ta yanka bujimi ma ko raƙumi wallahi. Wata yanzu waya kawai za ta yi saurayinta sai ya turo mata kuɗi ta yanka. Me yasa ba za ki ba? So akwai bashi a kanku. Lalle ne idan kuna da hali ku je ku yanka abun yanka, yana da kyau.